Sana'a ta fi gonar gado ashe harkar kuza da tili ma ba ado. Sana'a ta fi gonar gado ashe Alhaji Baba Ado kai yo fice. Sana'ar kuza da teli a garin Magama kai ne ake kira kainuwa da shi. Sana'a ta fi gonar gado ashe Alhaji Baba Ado kayo fice. Harkar kuza da teli a garin Magama kai ne ake kira kainuwa da shi. Allah buwa ya sarki gagar misali kai ne ka yi mu sannan ka yi mana su'ali. Komai na rayuwa ciki akwai dalili Baba Ado. Aya to ganganci ai tana bin kai dan ka ja da shi, domin shi ne guda ya kashe garwashi. Baba da ajiyar Allah daki ka zamo abin faɗi dole a yau mu daki kiɗi. Maganar kuza da teli har aikin matan kaɗi na ji an cika iya har yaran suna ciki. Gwanin aiki muje zaki ka biya haƙi. Mansirayin ta temen ne muke faɗi naka Abdul so bai so ne sarkin kiɗi. Yawa garkan haye Baba Ado. Sana'a ta fi gonar gado ashe Alhaji Baba Ado kai yo fice. Harkar kuza da teli a garin Magama kai ne ake kira kainuwa da shi. Kai ne ka zan matsawa sa faɗuwar gaba. Hantsi cikin gidaje waye bai san ka ba. Kofi wajen ruwa waye bai san ka ba. Ka tafi la ɓangaren aiki ka wuce gaba. Kyauta kake da shi muddin an yi tambaya. Sunan ka ya riga ya zaga gaba ɗaya. Sana'a ta fi gonar gado ku tambaya. Harkar kuza da teli duka dai gaba ɗaya. Alhaji da na yi karma ku tambaya. Haka ne ai. Aya Kai ne gwani guda sannan baka da tamka. Kai ne ka haskaka kana kula da haƙƙin Allah cire zakka. Sannan batun iyaye sun yi marhaba. Baba Ado, Baba Ado, Baban mu Ado. Kaji mansiran waka nake baitoci na. Baba. Sana'a ta fi gonar gado ashe Alhaji Baba Ado kayo fice. harkar kuza da teli a garin Magama kai ne ake kira kainuwa da shi. Inda fari zana sa Allah na shi yayi dare ya kago rana. Baiti zan wa babana Baba Ado, Baba Ado. Baba Ado dan baiwa taimako yake bayawa. Zaki kafa gaban yewa kai ne tirin dafawa in yara mi tafawa. Kai Baba, Baba, Baba Ado, Baba Ado. Taimako kake ba dama ko ta ina yau kai yi wani sa. Ka riga da ka take dukkan munafukai da yan gulma. Allah da ɗauɗan wakaka har da ma girma. Kai nuwa da shan Allah kai ke Baba Ado. Ka zama dodo ka mai da su kwando. Me gaskiya ta kofa mara gaskiya ta hundo. Harkar kuzan da kake Allah ya ɗaukaka ka ya ƙara haskaka ka. Ni nusa naka na gaida Baba Ado. Sana'a ta fi
fi gonar gado ashe. Alhaji Baba Ado kai yo fice. Harkar kusa da teli a garin Magama. Kai ne ake kira kinuwa da shi. Bango kake ado, dole zan kira ka shago. Aiki kamar agogo, waka ai sai da tsango. Baba Ada sannu na ce karkada mu, abinda ba namu ne ba mu kau da shi idan mu. Kunu kira shi koko fura ake wada mu, mai haƙuri yake dafa dutse ya shanya romo. Wanki ba sai da omo, tafi dai mu je gaba sannan ka babba. Zan so ku duba dan baya gaba, sannan a bangaren aiki baya zamba. Ba ganin ido ba duk wanda zai ya kawo aiki wa baba. Opposite station na Magama ne ku duba, bayan falazansa ne na sababa ba. Muhammadu Wantoch ne naka baba. Sana'a ta fi gonar gado ashe. Alhaji Baba Ado kai yo fice. Harkar kusa da teli a garin Magama. Kai ne ake kira kinuwa da shi. Basra on the mix.